Excuse, Assalamu alaikum. Za mu koyi ƙananan jimlolin Turanci. I can live without you. Zan iya rayuwa ba tare da ke ba, ko zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Duk yana ɗauka. Sai second example na biyu, don't go anywhere without decision. Kada ka tafi ko ina ba tare da yanke shawara ba. Na gaba, I want to get 100 above. Ina son na samu 100 zuwa sama. None of the above. None of the above means babu ko ɗaya a ciki. I can't choose any one among the cars. Ba zan iya zaɓar ko ɗaya daga cikin motocin ba. Which one will you like to take among the bags? Wacce jakar za ka so ka ɗauka, ko wacce jakar za ka ɗauka a cikin jakunkunan? He is behind you. Yana bayanka. Don't hide behind me. Don't hide behind me. Kada ka ɓuya a bayana. He is beside me. Yana gefena. Go and take your food beside the table. Je ka ɗauki abincinka a gefen tebur. I will not come during a holiday. Ba zan zo ba a lokacin hutu ko cikin hutu. So, duk mai son koyon Turanci, ga number mu na akan profile. Thank you for learning with us.